da wata guda ake da masu biya sun ce uku mu kai bakan mu ƙara zuwa har sai mu gada. Tsawon wannan kun irin ɗan rangwata wannan ba sa yi. Kun ce zama ki a gida tun da dama ba ni da kuɗi duk lokacin da na samu sai ki koma. Ki zama ki huta. Tun daga hajiya sai ta dinga taɓa miki gyaɗa marmar ko kina zuwa kina sai da ita. Idan mun da kuɗin sai ki je ki bata. Madina. Ba ba ta yana shiga ciki. To shiga ya albarka. Ma'anar aure a musulunci wannan makaranta ta shirya wannan ma'adasa ba don komai ba sai dan da yawa za ka ga cewa auren ake yi aure kawai wani ma an ka tambaye shi me auren ya kaza kawai shi ne ya ga ana yi shi ma ya ce ba ne أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سنانا أنا عائشة malamai yan uwana ɗalibai iyayena yayyena ƙannena maza da mata assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh kamar yadda kuka sani masu sauraro wannan makaranta mai albarka ta saba gabatar da muhadarsa yau ma ta zo da wata mai taken aure a musulunci to masu sauraro kamar yadda kuke sauraro a kowace shekara to yau ma muna fatan kasancewa da ni zan gabatar da wayannan ɗan kwanawa a tare da ni akwai Sai magana. Fatima Aliyu. Aisha Salisu. muna godiya zan gabatar da ɗaya daga cikin wayannan ƴan kwanawa ita ce Husaina Ɗani. Da halatta saduwar shi wannan namijin da macen don rayu sunnar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ma'anar aure. Malamai sun tafi akan ra'ayi guda biyu cewa aure ba wajibi bane a cikin addinin musulunci. Akwai hujjoji kamar haka. Al-Zihari akan mutum idan mutum ya kasance mai son 'ya'ya ne kuma ba shi da sha'awar mace kuma zai iya kamewa ga barin aure. Mazhabar Malikiya, Hanafiya, Shafi'iya, Hanbaliya sun tafi akan cewa aure ba wajibi bane a cikin addinin musulunci. Ma'ana bai zama wajibi akan mutumin da ya kasance mai son 'ya'ya ne kuma ba shi da ra'ayin yin aure. Wassalamu alaikum. Muna godiya masu sauraro sai ɗaliba ta gaba mai suna Assalamu alaikum masu sauraro. Sunana Amina Rabi. Ni zan yi magana akan abubuwan da suke bata aure. Abubuwan da suke bata aure, akwai abubuwa da dama da suke bata aure ko kuma suke sawa a raba aure. Daga cikinsu akwai waɗanda malamai suka bayyana kamar haka. Wacce ta farko, arriddatu, wato kafircewa daga cikin ma'aurata ne. Idan mijin ko matar suka fita daga cikin addinin musulunci, to babu wata aure ya ɓaci sai a raba shi. Wacce ta biyu, rashin ciyarwa. Idan ya zamto bayan an yi aure, mijin ya kasa ciyar da matarsa, ya iya ciyar da ita ne don kansa, ko an tilasta shi ya iya ciyar da ita, to ya halatta a raba wannan auren. Wacce ta uku, shayarwa.
ko kuma ya ki faɗan lokaci to sai a yi masa jinkiri na wata hudu. Idan watannin sun cika bai taɓa ta ba to aure ya ɓaci, ma'ana sai a nemi ɗaya ko ya taɓa ta ko kuma ya sake ta. Waɗansu malamai suka ce idan har wata hudu bai taɓa ta ba to ta sauku. Al-ziharu, ziharu shine idan mutum ya dubi matarsa ya ce ke kina kama da babata, ko ya ce ya san ki na kafa ko na hannu irin da babata ne. To idan da aure a tsakaninsu kuma ya kamanta ta da mahaifiyarsa yana sane to aure ya ɓaci. Sai dai idan har ya yi ɗaya daga cikin kafarorin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa, wato ya sami yara biyu ko ya ciyar da miskinai 60 in har yana son ya ci gaba da zama da matarsa. Al-li'ani, li'ani shine la'antar juna tsakanin miji da matarsa saboda da'awar cewa matar ta yi zina ko kuma ya kora cikin da take dauke da shi bisa cewar ba nasa bane. To idan har la'ani ya shiga tsakanin su, wato zargi ya shiga tsakanin su, to anan aure ya halatta a raba shi kuma ya zamto batacce. Aure cikin idda bayan aure sai ya bayyana cewa auren da an yi shi ne cikin iddar saki ko mutuwa, to wannan aure ya halatta a raba shi kuma ya baci. Hakika akwai abubuwa da dama da suke ɓata aure waɗanda yawanci mutane ba sa la'akari da su. Waɗannan da na faɗa kaɗan ne daga cikin abubuwan da suke ɓata aure. Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum. Sai ɗaliba ta gaba mai suna. Assalamu alaikum ya yi kwana musulmai. Suna na Rukayya Abdullahi. Ni ce zan yi bayani akan abubuwan da suke gyara aure. Abubuwan da suke gyara aure, dangane da abubuwan da suke gyara aure yana kasancewa ne bisa yadda auren ya baci. Misali mutum zai yi wa matarsa saki ɗaya ko biyu, to abin da zai yi shi ne ya yi mata gobe. Amma idan saki uku zai mata, to sai ta wani auren ya kwanta da ita. Sannan idan wani tsautsayi ya ratsa ya sake ta da kansa, wannan ne za ku shiga cikin 'ya'yan saki. Sannan idan wani tsautsayi ya ratsa ya sake ta, wannan ne za ku shiga cikin 'ya'yan saki. Sannan idan wani tsautsayi ya ratsa ya sake ta, wannan ne za ku shiga cikin 'ya'yan saki. Muna godiya masu sauraro. Sai ɗalibi na gaba mai suna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya uwa na musulmai. Sunana Usman Alhassan Ahmad. Ni ne zan yi bayani akan abubuwan da ya kamata wanda ake nema da aure ta kasance ta dole shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a duk lokacin da wani ya zo ya nemi neman auren yarku, to dan kuka lura da addininsa da hankalinsa da asalinsa, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku bashi, saboda in aikata hakan yana iya jawo barna a bayan doron ƙasa. Sannan yan kanki da ake neman ki da auren, ki kasance mai kin ba da wata gudunmawa a yayin da wannan shi saurayin ya zo neman auren naki. Ta za ki ba da gudunmawa a duk lokacin da ya zo da ki, bayan iyaye sun amince da ke a matsayin wanda za su ba shi ke a matsayin mata, sai kin kasance mai lura da wasu abubuwa. Domin cewa an ce idan za ka so mutum, kar ka so shi da abin da idanunka suke gani a kansa, a ka so shi da abin da kunnuwanka suke ji a kansa. Domin me, a duk lokacin da ya san cewa idan ya zo waje sai haɗu da wannan ko sirkin nasa, to zai canza halayyarsa. Amma me, idan ka so shi da abin da kunnuwanka suke ji a kansa, ma'ana kana jin ana faɗa kyawawan halayensa, wanda yana da kirki, yana da kaza, yana da kaza, duk da wani abu na halayya mai kyau ana faɗa. Sai kuma ya zo yake neman ƴar da aure, to kaga wannan dan ka bashi ba laifi bane ba. In aikata haka kuma annabi ya ce zai iya haifar da kowace barna a bayan doron ƙasa. Sannan ke da ake neman ki da aure, akwai wasu larure-larure da mata suke dora mazaje a yadda ake neman su da aure. Misali, a duk lokacin da
mutum ya zo neman ki da wuri sai ki mai da shi kamar wani uba a gare ki. Misali za ki zo ki ɗauka in za a bikin ƙawarki maganar anko ki kira shi a waya ki gaya mai maganar zuwa duk dai wasu buƙatu wanda a misali iyaye ne ya kamata a ce sun yi miki kin ɗauka kin ɗora kan wannan. Shi ba lokacin da ya zo miji ki nake da iko akan ya miki wannan ba wai lokacin da kafin ya aure ki ba. Shi wannan gani da masa ne a matsayi na isani ne miki ba wai ki zo ki ɗora masa ya zama ko dole a ce sai ya yi miki ba. Sannan kafin auren ki idan kin san cewa kina wata lalura da rashin lafiya ki sanar da shi wannan wanda ya zo neman auren naki kafin a yi auren, saboda kin aikata hakan zai iya haifar da matsala bayan an yi auren. Amma idan kika guje wa haka kafin a yi auren kika zo kika sanar da shi cewa ga matsala kaza ga matsala kaza, to idan kin gama idan ga cewa yana son ki a hakan zai iya auren ki, to wannan ba matsala ba ce ba. Ko an yi auren za a zauna lafiya ba tare da wani husuma ko wani abu ya faru ba. Da wannan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna godiya masu sauraro. Sai ɗalibi na gaba Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Abubakar Dahiru. Zan yi magana akan aure. Hakika aure bauta ne na Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana faɗi a cikin hadisinsa mai tsarki da ya zo ya wuce ya ga taron samari yake ce musu ya ku samari ku yi aure, duk wanda ya sami iko daga cikinku ya yi aure. Hakika shi aure wani garkuwa ne da yake kiyaye mutum na daga mai aikatawa wani zunubi alfasha. Hakika shi aure yana kiyaye mutum na daga mai ya kiyaye al'aurarsa ya kiyaye ganinsa. Hakika mutane suna da awar cewa yayin da saurayi ya samu wata dama a rayuwarsa zai yi aure ko ya tunkaro auren yana da abin da zai, sai su ɗauka cewa ya gayyato wa kansa talauci ne. Wannan ƙarya ne. Hakika shi auren yayin da ka bujiro wa kanka da wannan auren, Ubangiji subhanahu wa ta'ala zai dinga buɗa ma yana yassare maka a cikin neman ka. Shi aure da ka gani bauta ce ta Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Mutum idan ya nufi aure ya samari mu hankalta mu lura. Hakika rashin aure a tattare da ku ba karamin faɗawa ibtila'i da musiba ba ne. Wassalamu. muna godiya masu sauraro. Sai ɗaliba ta gaba mai suna. Assalamu alaikum masu sauraro. Sunana Fatima. Zan muku bayani akan hidimomin gida. Hidimomin gida dangane da abubuwan da mai gida ya kawo miki ko ƴaƴanki yakan jawo wata ƙauna ta musamman. Haka kuma a inda ake tattali a nan ake samun rufin asiri. Sai idan kina da tattali mai gidanki zai samu damar biya miki buƙatunki na yau da kullum. Abin kiyayewa a nan shine idan aka ce ba ta tattali ba ana nufin ta rika dafa abinci kaɗan ba yadda ba zai yi cutar kai ne kuma babu wani lada, domin zama da yunwa yana haifar da cututtuka da rashin kuzari. Tsafta wajibi ne a musulunci. Haƙƙin ki ne ki tsaftace abin da za ki ci da wanda za ki sha. Tsafta wajibi ce a musulunci. Saɓanin abu yakan jawo gurɓatar addini da rashin samun tafiyar da harkokinki na yau da kullum. Biyayya tana daga cikin abin da mai gida zai rika biyayya. Biyayya tana kawo wani ƙauna ta musamman tsakanin ma'aurata. Tabbas a inda ake biyayya a nan ake samun jin daɗi da fahimtar juna. Wassalam. Muna godiya masu sauraro. A nan muka kawo ƙarshen wannan muhadarsa mai albarka. Kafin na yi sallama, zan yi sallama da wayannan ɗan Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wassalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Alhamdulillah. Assalamu alaikum. Wassalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ni sunana na Aisha. Ni ce na gabatar da wayannan
تولوا والسلام عليكم. بارك الله فينا وفيكم. ya da Allah ya kawo wannan rana mai tarin albarka ta maulidin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a wannan farfajiya mai albarka yau muke gabatar da sallamar ɗaliba guda ɗaya ta takarda mu domin Aisha Salisu ɗaliba ce ta gari ta cancanci yabo 100%, ba ta fushi a makaranta, ba ta laifi, duk wani abu a makarantar aka ce in aka ce a to sai kasance lokacin sallamar ya zo da dab da rada ake maulidi fiye halitta sai aka yanke hukuncin cewar ya kamata a girmama ta kamar yadda ta girmama makaranta da malaman makaranta a sallame ta a wannan guri mai tarin albarka don ta samu albarka rana da a ce ma rana akwai lokaci a nan za a tashi a kama ta a gudun to babu lokaci sai kuma muka shiga wani alheri na babban ɗaliba ya zama da makaranta yau sai da Musa Allah ka tattara mata rahama amin farkon shugaba alaihi salatu wasalam ta ga wannan ɗaliba yau za mu sallame ta ba wai ta yi bai da makaranta ba ne har gobe ɗaliba ce a cikin mai fita wulkai kuma za ta ci gaba da gudunmawa idan aka ce maulidin shugaba ya zo za ta rubuto waƙoƙinta na yaban sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ta kawo a rera domin ba za mu manta da bishirar uwa ba haka take mana Allah ya kara mata kusanci da shugaban alaihi salatu wassalam irin wannan ɗalibai ba za su lissafu ba da haka ya zama gabatar da wannan ɗaliba ga abin da Allah ya sare mata kuma makaranta ta tanada za a ba da wannan al'amari ma bismillah saboda haka wannan ɗaliba mune miki nasiha da ki ji tsoron Allah ki kuma rike mijinki hannu biyu duk da shi ma mun san mai haƙuri ne ba mai faɗa ba ne sai a zauna aure abu ne na haƙuri zo mu zauna zo mu saba da ga sai an yi haƙuri an yi juriya sai a zauna lafiya da ga malam lima sai a miƙa wannan ɗaliba wannan kyauta da ta samu idan aka miƙa sai a yi kafara. Allahu Akbar. To alhamdulillah wannan shi ne ayyayin abin da aka ce a bata sai kuma shahada da wasu addu'o'i da za su ƙara mata kusanci da sayar da kauli idan ta je ta duba wata ka dubi wannan satabin za ka san shaida ce ta rubita wulkaini bi da la'ilin karyat bi shawari kila anwar bi zikir salati ala nabi muhtari wannan makaranta ba tana da tsada wallahi tana da tsada haka ma sami da kokarin ta ɗan cikin wannan makaranta haka ma da sami yau ga kan kuma makaranta ko ba mu su za su rike ta don wallahi in mu ne yau ba mu ne ko ba da haka Allah ya saka da alkhairi Allah ya kara da ka kuma ni ma To yadda ta karɓi wannan Allah ya sa mu karɓi arabikan din mu da hannun dama. amin ya Allah Allahu Akbar. to alhamdulillah duka na muka kawo wannan sallama mai tarin albarka sai abu na karshe da za a yanzu akwai da shi da in sun shirya su ake jira To raka wannan ɗaliba da salatin da wannan makarantar shine tambarinta Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin sayyidina Muhammadin wa anta barrani bi barati mimma nafi wa sallim Allahumma alaihim taslima wa hablana salatu alaihim ajran azima. Allah ya sanya Allah ya saka alkhairi, ubangiji ya ƙara nisan kwana. Sallallahu wa taslimu ala